masu dan zuwa su yi wa namomin jeji ma bayi su dan bani kuɗin nan kasa sun fi bani kuɗi da yawa. To yanzu gaba ɗaya ma bana ganin su wallahi. To amma nake tunanin yanzu yanda aka yi ba maki wani na hanya. Salamu alaikum. Amin alaikum salam. Mala shi mai ruwa. Ya gajiya? Lafiya gida wallahi. Ya kwana biyu. Mala shi ina da wani zuwa da buri nan ba shi ruwa. Za ka iya zuwa da biri ka ba shi ruwa? To kai banda abin ka nan ai ba biri ba. Kaga kura, zaki. Nan idan ma ka biya ni sosai ba sai ma ka yi bata ruwan da kanka ba. Dan ko kura ka zo ka bani kuɗi ni zan maka bata ruwa da kai. Dama na zo in tambaya ne ko da na. Abin kuma ka je ka dawo. Ka zo da birin. Ka zo da birin. Mu da har giwa muna musu bayi. Mala Hashim. Wake magana? Me kura ne ke magana? Me ya faru kuma? Ya zo ya ba kuransa ruwa ne. A ina abu na? Ha to da kurar ka zo ko kuma ka zo empty? Da kuran ne na zo. Ha to ba ta ruwan ni ka kawo min kuɗin ina ɗaki amma kar ka zo da kurar. Oke ba da zuwa. Ha ma dai ina zuwa gani ina zuwa. Ina zuwa. waje da. Kana bacin bolin ne? Mana. To gani ina zuwa. Oke. Wa'inna wasu lemanu ne. Kai bismillah. Kai janye mu ita. Janye mu sai ta shiga kakkabe ne. Ba na abin da ya samu kuje ku ba na abin da ya samu. Ya ka wuce. Na zuwa. Haba maganar banza ni a ga mu kura. Malam salamu alaikum.